Bayan labaran duniya kashi na farko za ku ji cewa masu ruwa da tsaki kan harkar mai da ma'adanai sun fara tsokaci kan rattaba hannu da kasashen Nijar da Najeriya da kuma Algeria suka yi akan yarjejeniyar farfado da ayyukan shimfiɗa bututun iskar gas daga Najeriya zuwa Algeria wanda zai ratsa ta Nijar. Ba za a iya ma lissafa abin da kasashen nan guda uku za su samu akan wannan abin ya tabbata ba. In za a samu gas ya fito daga Najeriya ya shigo ta Nijar ya je hannu abin nan. Duk garuruwan da ke kan hanyar wannan wurin za su samu wutar lantarki. A jihar Ashanti da ke kasar Ghana kuma al'umma ne suka fara koka kan fargabar tashin farashin kaji sakamakon bullar cutar mura tsuntsaye. Mu dai muna duban Allah dai abin da za mu ce kawai kenan don yanda yake zuwan gare kai da kake sai biyu ni na kallon dai da kai ka sai don yanda price shi ke zuwan nan dai da ni a ce azumi dai na san hanya ce wanda muke station 750 hanya ce 100. Kamar kowace ranar Juma'a yau ma muna tafa da shirin duniya Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa tare da wasu daga cikin rayun da kuke aiko mana amma in sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya. Assalamu alaikum jama'a ga cikakkun labaran duniya mai karantawa baba ya ko makeri. A yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai yi jawabi ga shugabannin kasashen yamma da ke cikin kungiyar tsaro ta NATO akan rikicin Ukraine. Fadar White House ta ce shugaban zai sanar da shugabannin akan kokarin da Amurka ke yi na bin hanyar diplomasiya da kuma taladabtarwa. A jiya Alhamis Biden ya ce akwai yiwuwar Rasha za ta kai mamaya akan Ukraine a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Muna da dalilin yarda cewa suna aikin yaudara ne domin su ba kansu uzuri su shiga kasar. Biden yana faɗa wa manema labarai a fadar White House. Ya ce ga dukkan alamu suna shiri su shiga Ukraine, suna so su kai wa Ukraine hari. Ko da yake Biden ya ce mai yiwuwa ne a samu mafita ta hanyar diplomasiya wanda zai duba damuwar Rasha game da makamai masu linzami da kuma atisayin sojojin NATO a gabashin Turai. Kungiyar kawancin ta yamma ta yi watsi da babbar bukatar Rasha cewa kar NATO ta yadda ta saka kasar Ukraine ko wata kasar tsohuwar tarayyar Soviet a cikinta. Daga bisani shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya jaddada kalaman na Biden, yana faɗa wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa duniya za ta iya sa ran ganin Rasha ta kai hari akan Ukraine a cikin 'yan makonni masu zuwa. Kana ya ce bayanan sirrin da aka tattara suna nuni da cewa Rasha za ta shirya wata yaudara kafin ta kai harin. Kasashen Misra da Kenya da Najeriya da Senegal da Afirka ta Kudu da kuma Tunisia su ne kasashen Afirka na farko da suka samu fasahar yin rigakafi na mRNA daga Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta WHO. Biyu a cikin rigakafin da ake amfani da su a duniya wurin yaƙi da COVID-19 su ne mRNA. Babban daraktan hukumar kiwon lafiyar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus shi ne ya sanar da ba da wannan fasahar a yau Juma'a a birnin Brussels a wani taron kolin kungiyar tarayyar Turai da ta tarayyar Afirka. Fiye da kashi 80 cikin 100 na al'ummar nahiyar Afirka har yanzu ba samu kashi ɗaya na allurar rigakafin COVID-19 ba. Tedros ya ce yawancin wannan rashin adalcin ya samo asali ne sakamakon yadda samar da rigakafi a duniya baki daya ya fi mai da hankali akan wasu kasashe kalilan masu hannu da shuni, inji Tedros. Cibiyar sa ido akan coronavirus ta jami'ar John Hopkins ta ba da sanarwa da safiyar yau Juma'a cewa an samu sama da miliyan 420 da kuma mutuwa kusan miliyan 6. Cibiyar ta ce an yi allurar rigakafi biliyan 10 da miliyan 300. Ɗaruruwan motocin da kun kaya sun toshe hanyar shiga babban birnin Amurka a birnin Washington DC.